Fuska biyu ne, fuska biyu ne, fuska biyu ne, fuska biyu an rasa gane wane ne. Fuska biyu ne, an rasa gane wane ne. Ni soyayya ce sanadi, ni soyayya, soyayya. Fuska biyu na fito gani fari kamar baki mai canjin yanayi ne. Fuska biyu kowa ya gani ya faɗa kowa ne. Fuska biyu yau gashi so ya canza min yanayi ne. Fuska biyu ne baki gane kowa a kanki bane ne. Fuska biyu ne zuciyata ta yi girma kowa ya gani wane ne. Gani fari gani baki amma a rasa gane so yadda yake. Kamar ni yake ne na rikidarwa ya sanya zuciya ta ɓace.